Jama'a ga mu a wani kanti wanda ake sayar da ruwan rake a nan birnin Makka. Irin shagunan nan ne wanda irin rake ne ake saidawa, amma wanda zaka ga ana irin matsewa din nan, wanda nan take zaka siya sai a matse shi a baka ainihin tsantsan ruwan raken ka kwankwada abinka ka yi gaba, kamar yadda zamu gani a yanzu haka. Nan ainihin cikin shagon ne, ga ruwan raken nan ana sarrafa shi, yana ainihin sarrafuwa can ma kamar yadda zamu gani ainihin ruwan raken ne ga su can guraren ana ainihin tsame su, ko kuma in ce ana matse su. Nan kuma kamar yadda zamu gani ga can guraren can ainihin raken ne da kanshi ake ainihin matse shi. شوكولاتة بس. أنت عربي؟ من أين جيت؟ Mali. Masha Allah. To kun gani ga yanan shi ma ya zo ya sha ainihin raken shi, wannan kuma ice cream ne ga yanan din ana saida. Assalamu alaikum. Kaifa al'amalu, kaifa suq? Masha Allah, jazakallahu khair. So kun dai ga yanda abubuwa suke kasancewa a wannan ainihin birni na Makka. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kakkawo muku waɗansu abubuwa update wanda suka shafi wannan birni na Makka mai albarka, wanda ga yadda abubuwan sai kasancewa. Can ruwan rake ne ga su. MAF Multimedia Funtua.